Yes, Global Services Katsina present Jinni wal Insi. Jinni wal Insi. Fim ne da yake dauke da abubuwan ban al'ajabi. Fim ne da ya sha bamban da kalar fina-finan da kuke kallo. Fim din ya shafi duniyar aljanu da duniyar bil'adama. Fim din ya sha bamban da kalar fina-finan da kuke kallo. Ku biyo fim din Jinni wal Insi. Ku sha kallo ya. Ba zan ci gaba da rayuwa a duniyar jinni ba, zan koma zuwa duniyar insi. Nasrin, ki dakata, kar ki aikata wannan kuskuren. Cameraman and film editor Malam Azafana. Jinni wal Insi yana dauke da darussa kala daban-daban, soyayya, cin amana, bakin kishi. Fim din ya zama ku da salo kala daban-daban. Director of photography and visual effect Malik Ranka. Nazarin kin yi babban kuskure. Yaji da ruwa. Kuka da gidana. Marke da gidana. Aifa da gidana. Jinni wal Insi. Jinni wal Insi. Aifa. Wannan ki muke jira. Ya ke mahaifiya. Assistant director Jamilu. Lokacin da muke jira shekaru 300 yau gashi ta zo. Yanzu haka Nasarar tana cikin dajin Bahaltusi. Sun samu matsala da ita da Yarima Naufal. Sun rabu! Sun rabu! Sun rabu! Tabbas zan kafa tarihi a duniyar jinni. Zai zama na cewar ni ne aljani na farko da zan kashe masoyiyata domin fansar mahaifiyata. Story concept Yusuf Abdulhamid Sani. Yes. Kai ba jarumi bane. Tun da ka kasa mallakar zuciyata, ka kuma kasa yakar daular Humairiya. Kacci ga wai na bayyana da waɗannan rundunar ta wuce zaton ke wata jaruma ce. Na nuna maki hakan ne saboda ki san ƙarfin iko na. Kauce ka bani wuri. Fim ɗin ya zama ku da salo kala daban-daban, irin tsafi da jarumta da sauran abubuwan da idan kuka biyo fim ɗin Jinni wal Insi za ku sha kallo. Ku fi da ku kawo wa ita! Gani sarkin dawa. Wal Insi, directed by Yusuf Abdulhamid Saniya, soundtrack by Abu Tsoho Katsina.